Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani rikakken ɗan ta'adda ɗan fashi da aka kama shi a jihar nan ta Katsina, inda dominsa ta cika a wannan ranar Litinin nan da ta gabata, wato jiya kenan 22 ga wannan wata. Inda wannan dai shahararren ɗan ɓarawo kuma ɗan ta'adda ana yawan ganinsa da iya shiga da gidajen mutane da motoci, iya shiga fashi da motoci manya-manya, kuma motar da ya fi shiga da ita ce Mercedes baƙa. To wannan da dominsa dai ta cika inda aka kama shi a wannan gida. Ku dai ku kalla ku sha labari. Lokacin da jami'anmu suka je gidan Abba Kala, an same shi da ita wannan mota da nake magana, Mercedes baka. Da yawa mutanen da aka shiga gidajensu a cikin birnin Katsina, lokacin da jami'anmu suke ɗaukan jawabinsu sun ce da mota baka Marsandi ake zuwa gidajensu ana musu wannan fashi. Kuma wannan ita ce mota da muka samu a hannun Abba Kala. Ni kuma ban aikata wani laifi na sata ba. A'a, ana yin kama abu ne na kamar cimin zarafi ko hasara ko wani abu. Kuma ina so a yi amfani da 'yan sandan jihar Katsina ga su duka wanda suka ce sun kama ni da laifi. Ina mota guda ɗaya da suka kama ni da ita wadda na ɗauka ta wani. Ni suka kama da ita. So su muku bayani da baki ɗaya. Ni ba ɓarawo bane ba. Kawai dai ana yi ne, an ce na yi cases da yawa. Babu kes ɗin da na taɓa yi ne na amuro bari. Kes ina guda ɗaya da aka taɓa yi ina ji tun ina ƙarami shine wanda ake amfani da shi a ce wai an mun condemn ko kuma an mun life imprisonment na fito. Kuma kes ne wanda aka yi wanda aka ci mun zarafi a rayuwa, wanda aka yi na unnatural. Kuma kotu ta duba lamarin da aka yi na ci mun zarafin rayuwa da aka yi ta sake ni. Tsaya kai gaya mishi. Na san shi. Shi ya sai maka da waya? Shi ya sai min da waya, shi ma abokina ya gani. To mun gode. Ka je ka zauna. Ai ran kai da yana so shi gashi. Go and sit down. Go and sit down. Wannan dai shine rikakken ɗan fashin da aka kama, gashi nan kuna ganin sa da kuma gurgu ne, inda yake addaban mutane da sace-sace a jihar ta Katsina da fashi da makami babu ƙaƙƙautawa a koda yaushe. Wannan dai inda da Allah ya yi dominsa ta cika, ku gan shi nan gashi nan, duba irin abubuwan da yake aikata na ɓarna a jihar nan ta Katsina. Inda Allah ya taimaka 'yan tsaron intanet suka kama shi da irin abubuwan kuma da yake faɗi da bakinsa. Ku dai ku saurara ku ji irin abubuwan da yake faɗa, wannan ne bawan Allah da bakinsa a wannan abubuwa da ya faru.
Kai. Ya ce, ba wai farin jini ne da ita ba. Duk abin da kaga an fiya zuwa gunsa, rababinsa iya da arha ne. Duk abin da kaga ana rababinsa iya da arha. amma ka ga ba ta ba ne ba bai ba ita baban yarinyar da yayin da kakarta sun san ai me kalmar take nufi kalmar da ta faɗa shi yasa suka ce dan Allah dan annabi da goge wannan abin da faɗa kan da ga kowa daga cikin duniya kan da ga kowa shi yasa suka manne akan kan da ga kowa na goge ma abu saboda sun sani duk yanda suke tunanin cewa suna son nasu ko za su iya komai akan nasu shi na faɗa nawa duk rigimar da suke yanzu na sun fi rigima. Sai mun sirrin yawa. Wallahi wasu ya kira. Kai. Sai ma sun kirawo kawai sau da sun maida na nan su ba san ma me suke yi. Ai sun ba abin da muhimmanci na yau watan mu nawa da barola da ai akalla mun kai wata. Ko ban yi wata ba kaɗan ne. Ko ban yi wata ba wallahi kaɗan ne da barola da ai.